Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bango. Kunkuru. Barka da kasuwa. An shigo ne? Wallahi. Yau ma za a ba ciki yau ba na bukatar ruwan. Ka san ga iyali ga kuma yara na sun dan tafi makaranta. To shine na zo na ce bari a dan taimaka min da biredi 200. To idan na abin nan sai ka dan hada min da 1,500. Kunkuru ka san fa abin nan fa jiya. Karka damu. Karka da kuɗi ne ni ma a kawo. Karka damu. Ina koma gida zan baka. Amma fa gaskiya ka min da wani. Haba ai ba abin nan. Zan baka. Kwastoma ne kai. A mai laushi a jiya ta ci. Yauwa. Tora kuɗi ba? Wallahi. Yauwa nagode. Nagode karka damu. Haba karka damu. In ba gani a gida za a gani ma. Karka damu. Matsiyaci. Maza ka je ka yi karatu kaji? Yawwa ga naira 10 sai ka sai alewa da biskit. Yi sauri. Kaji? Yawwa. Lafiya ne malam? Lafiya ku ina lafiya ku Kunkuru ya zo tattara mun kayan shayi na biredi na bashi 1,500. Ya zo ya tattara mun gaba ɗaya ce zai kawo mun daga zuwa idan ga cewa bari ya je gida idan zai fi bayarwa. Ai ni ma ka gani ma shine kanu bashin ne kanu wallahi. Yau wajen sati 2. Kai ma haka idan kuɗi ya cice ka. Yaro nake jira yi sa ma dan yi muzurai anan ban samu ba. Gaskiya kayan nan ya hau kanmu da yawa. Wannan ko ɗansa ne? Ɗansa ne. Baban kai na nan? Ni ma ban sani ba yanzu na dawo daga makaranta to maza ka je ka ce baban kai ya zo ana neman shi. Yi sauri. Maza. Ya zo ya ba mu aikin. Kai, me dawo da kai gida? Ba tura ka makaranta ne ce ka je kai karatu ba? kudu ne daga makaranta wai in zo in kamo wai kudin makaranta. Ina da layi ko ina rera cikin. Wannan wani irin abu ne saboda Allah da Annabi. Yaushe aka biya ni baya? Ana fama da rashin abinci su zo suna maganar kudin makaranta? Baba ana kiran ka a waje. Suwaye? Waɗansu mutane ne sun biyu. Suna waje? Maza ka je ka gaya musu ka ce ka dawo gida ka tare da babanka ya mutu. Maza yawwa. Yawwa. Ina yake? Na babanka? Ya mutu. Ya mutu. Mu fa mutum fa mu a garin mu fa inda ya mutu idan sa abu da yake. Wannan idan sa abu a rufe yake. Mutum ɗaya ya mutu a garin mu hannunsa fa kirje yake. Mutum in ya mutu a garin mu kafarsa a sama take. A ɗan sama fa take kaɗan. Kunkuru dan bura ubanka tashi ka ban kuɗi.